To kamar yadda kuka sani ni ce dai Hajiya Nana Bibi Yarima. Shugaban kungiyar mutunci Foundation mai taimakawa kananan yara da miskinai da marasa lafiya. Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala wanda ya ba mu ikon haduwa a daidai wannan lokaci don tattaunawa akan ziyarar da zamu kai asibiti don tallafawa marasa lafiya. Yanzu zamu fara sauraron shawara daga bakin Malam Ibrahim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Ibrahim kamar yadda kowa ya sani. Ni ne sakatare na wannan kungiya Mutunci Foundation. To da farko dai muna gode wa Allah Subhanahu Wata'ala da ya tara mu a wannan guri mai albarka domin tattaunawa akan ziyarar nan da zamu je asibiti. Saboda Hajiya Nana dai kowa ya riga ya san ta. Kuma muna nan insha Allah za mu tsaya a kan gaba wajen gudanar da mu tabbatar da cewa ayyukan da take na taimakon al'umma ya kai gaci. Sai dai fatan mu Allah ya tsaya mana muwa. Kuma muna ba wa Hajiya Nana goyen baya 100%. Sannan kuma duk irin gudunmuwar da ake nema a gurinmu za mu iyaka bakin kokarinmu da ƙarfinmu da jikinmu iya gwargwadon iyawarmu. To nagode sosai. Allah ya maida kowa gida lafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Magdiya, kuma ni ce shugaban mata ta wannan kungiya, wato Mutunci Foundation. Tabbas muna goyen baya 100% a cikin wannan tafiya da kuma wannan shirye-shirye da yake gudana. To alhamdulillahi, na ji daɗi sosai. Mu ƙara gode wa Allah da ya ba mu ikon tsaya a wannan matsaya. To yanzu ga umurnin da Rabi'a, za mu fita da su yanzu kasuwa domin nemo kayan da ake buƙata. Ya kamata mu yi addu'a domin samun albarka da kuma yarjewar Ubangiji. To Malam Bismillah. ‘Yan uwa mu yi wa Annabi salati. Allahumma salli ala sayyidina. Inna lillahi wa inna ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah tashi. Ta mutu. Allah tashi. Ko ta mutu ba ruwa. Ruwa. Ta farfado. Ba ta mutu ba. Alhamdulillah. Ji asibiti, kai sa asibiti. Muna Aminu Kano. Jikin nata da sauƙi. Kin san abin da ya faru, Birgita ta yi ne. Bamu da keta ba sai ta zo da talaki bone ɗin mota mu. To shi ne likita yake cewa ta ɗan samu matsala, amma ba wani abu bane ba. Za mu iya tafiya da ita, to amma bamu san inda za mu je da ita ba. Mu taura ita. To ga mu nan taurawa. Ga munan tawwa
kai mun auna arziki fa Allah ya takaita Allah lillahi ai ni gaba ɗaya hankali na a tashe yake yarinya tana nema ta jaza mana kawai fani sai ganin shugowar ta ne fa Allah ya takaita kai da kai ka bani da tuni shikenan wallahi tallahi ni har yanzu jikina har yanzu hankali na ba a jikina yake ba addu'a ce Allah ya kare kiyaye amin dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kare mu mu je mu ga likitan nan mu ji me zai ce mana kuma ko hai haji Allah ya takaita ai da sai da ki yub dan gengedi ne wallahi ya fara dauka ta kawai na ganta a gaba na ita na fada ma inna lillahi inna ilaihi raji'un Allah ya sunin ki sunana Sajida Allah ya gota ungo kuma na ni ma ban sani ba tashi kawai ne na ganna ano to kuma ina iyaye ni ma wallahi ban sani ba to ina iyaye baba na ya rasu mama na kuma ta ina karama ban san inda take ba to kika bani kina tafiya ina zaki je Hajiya a bata ta huta likita ya ce ta dan razana ne abata ta danci abinci ta huta an anjima sai a tambaye ta Rabi'a shi da kike ta wajen sayayya a bata ruwa ta wanka ta ci abinci sai ta dan kwanta ta huta ta shi ne ta ke dai buru kawata na riga ki a zuce ki riga na a baki ni ma yanzu nake so in tambaye ku to gashi nan a cikin jaka nan ko in fito muku da shi ne za ku dukuna mun wani iskanci shi ke nan ga sunan yan hala so shi ke nan dadi kashe ni sai a Sherlock ne kuma mun ai na din tashi da MB ne kin ga sai mu Sherlock dan tare ko sai jiga haka ni fada ki kara assalamu alaikum mata wa alaikum assalam kuna tanan kuna hutawa wallahi muna nan ce kuna ce da yake ya karatun alhamdulillah me mana kenan ba a raba ki da Zulaiha dadin ta ma MB ne yace zura kashe ni Sajida to kin je da mutum yake kai kuma tanan ka bullo ba ruwa na dalla ce rufewan mutane baki Allah ya kama ki dama na san irin kishin ki kida Allah ya shirya ki wallahi yo gashi an fasa kwai ake yanzu dai ina za ku tafi gida in za mu je mu sallah su mu ci gida okay Allah idan kun je kun yi sallar Sajida ina san ganin ki akwai ta magana da kake so mai muhimmanci okay bai damuwa in mun ci abincin mun yi sallah sai in neme ka in ma ya kamata mu ci mu je mu sallah ko okay muje Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. An sannu ku. Bi ke su wala. Yo lecture din nan yayi zafi sosai. Kai ai wannan lecturean mungu ne. Tab, awa kai da baka san mugu bane. Ai mutumin nan saboda muguntan shi, ba ya tashi a sami ne sai juma'a yayi. Sani da dama ba watan da abu ne yasa nan ce ina son magana da ke gaskiya. Akwai wani aboki na ya yi min magana. Ke cin akwai wani abokinsa a can gungun da suke zama suna cikin wani hali kama yafe su ba ta da lafiya kuma gidan da suke zama gaskiya ba gidansu bane kamar alamu su aka so sanadiyar suna gani na da ke kuma sun ji labarin ku a gidan da kuke akwai kungiya wacce ake taimakon marasa karfi da marayu da nakasassu shi yasa ya zo ya same ni ya ce da Allah ya kamata in samu in kai kuka gurin ku ko za a tallafa mai shine dalilin da yasa na ce bari in same ki in miki magana kai dai in banda abinka ai wannan abu ne ba sai ka bada lokaci ba a duk lokacin da aka samu irin haka ka fada mun baka da matsala amma fa gaskiya na ji dadi sosai kuma hakan zai sa na ƙara kaimi wajen duba masu neman taimako ko ranke dadi gaskiya dai kam ayyuka kai
haka ne to yanzu dai sai na ji daga gare ki ko insha Allah yanzu idan na je gida zan sanar wa Hajjia na san ba zai gagara ba kuma tabbas zai abin da ya dace okay nagode sosai Sadida shi yasa nake kara au bara dai ne shiru ba yanzu zan furta ba yare ka kara sa ka ta kashe ka no karki damu idan na tashi kara sa ba zaki san ma lokacin da zan kara sa ba sai dai ki ji na fada kawai ko to shikenan ni dai zan tafi kaga Salimu suna jira na kai ma ka bar abokinka a zaune yana jiran ka kuma ka bayyana mata ne okay to shikenan a koma gida lafiya okay to sai mun yi wako abincin banza akan abincin zaki fita ke ban mahaifiyar mu gatanan tana kwance ba ta lafiya kuma kin san halin da take ciki na umma kai ale ta karaba da ita duniya ce ta ishe ta duk abin da take son magana ki banni da yarinyar nan koya mata hankali kakkarya ta tukunnan watsar ga daga kabar da za ta fita can fa na ganta fa ita da Audu mai nika fa kuma kowa ya san halin wannan dan iskan mutun ne fa na rantsi da Allah na ƙara ganin kafarki a waje ko sai kin ga yanda zan yi da ki kin ci daraja umma wallahi wai tabun me kake yi ne ai Fati Ibrahim gaba ɗayau lecture da ake kwata-kwata ni bin fuskanci ma me ake magana ba wallahi to da mu mu masu ganawa ma sai dai Aisha a ne kawai ewe dani ina cewa in zo kaman assignment din nawa to lalle to billahi allazi warin ga wake ni a makarantar ma dududu ne Allah duk kuma me ne mun dariya ha wai Allah kike irin wannan kai ne abun dariya to ni ra abun dariya ni gani ya nake an ga miki kin ga ki tashi mu tafi kaptoriya mu je mu ci abinci to shikenan dan wannan ke na san dama uwar cici eh uwar cici ba ki gani ya bana ganewa kishiyarwa dan Allah tambaya nake wannan bawan Allah nake tambaya na mutsu na ganshi ne saboda naga yayi ko bai ba sai mun canza shi na danka miki gaba ɗaya akalan rayuwa ki ji na duk inda kike so ba ni da sauran zafi duk inda kika ji ni nan ci hanyar da zan bi gaskiya kawata wannan gayan hadadde ne amma shi ko gan zuciya yakan kasance tare da abin da aka ajiye masa a ciki na har abada The rain is descending from the sky while the aeroplane is ascending from the earth. Treating a human being with respect is more than valuable than to feed an animal. Kalami Hujja. Ni fa na ga amma ban da wannan. Ni fa na gaji da wannan rainin wayan nan. In yi ne ba ki yi ki fito ki min bayani mana. Na gode wa Allah da kai da kanka ka fahimci cewa babu sauran son ka a zuciya. Duk wani kalan kisisi na da zan yi ga makirci domin a manya so ne na san shi. Wani irin mummunan abu kuma amma gaskiya wani wanda yake zuciya da ba. Kai kuma malam haka ake. Yarinya ta ci ma ba ta lafiya ko ka bita da fada sai fada kake je mata? Kai fa ba za ka gane ba. Yarinya ce akwai ban haushi wallahi. Allah ya bara. Kawai dai idan za ka gyara. Idan ko ba haka ba kana zaune wani zai zo ɓace maka daga ran zuciyarka ta karfe. Ai ko wallahi sai dai mu rasa ni da shi. Dan kashe shi zan. Kalami Hujja. He's a key player. He's a player. He's a real player. He had the whole center and back defending. No such a human or no such a girl surviving from his side. Kalami Hujja. Gaskiya dole ki shiga cikin rudani. Amma shawara idan baki ita ce. Ki bi zaɓin mahaifinki. Ke kika ba shi dama. Ya zaɓa miki wanda zuciyar sa take so. Tunda kin ga an ce idan so cuta ne. To hakuri ma maganin sa. Amma ba abu ne mai sauki nan manta da wanda nake so ba. Wallahi gaba ɗaya kaina ne ya kulle. Anya kuwa? Domin ku soyayya da aka na kan wannan. Na rushe wannan shawara. Yaro da yaro da suka. Ki faɗa min gaskiya. Dan kiran sa zan yi in tambaye shi kafin mu sai take wajen sa. Kwanakin ne muka haɗu da shi a joint. Shi ne nake so mu ƙara haɗuwa. Ka sa ido kawai kaga aikin zan yi mana mu je mu kwashi gara. To yanzu da uwar ranar ina za mu kai ta? Ahir ɗinki Amira. Kada ki sake zuciyarki ta raya ni ke bari ma in tabbatar miki har kashe mutum zan iya yi He's
set a trap, but he's always been a human being. He set a trap, but always tried to be a traitory. He set a trap, but never missing a premises. While the old ladies never escape his trap, while the old lady never escape from his sight. Kalami Hujja! Ario Block TV brought you a big blockbuster movie on the web series Kalami Hujja. Kalami Hujja, executive producer, Ario Block Media, producer Adam Lurey, and directed by Amini Laura Arahus, 747, the young and the best director on the block. Kalami Hujja. Wallahi sana koya ma hankali kazo kike ta jiba shi da wannan munanan kalaman wannan wani irin auka ne zaka zo ka shake ni kana fada mun shi kan sai kalaman wanda ban ba sai. This movie will come to you on every Wednesday at PM. Kalami Hujja. Stay tuned and watch Kalami Hujja.